wani sanya Allah mai bani lafiya, ka nufe ni in yi waka ta har da kafiya. Waina amarya take, waƙar gini dai nake, a wajen bikin ki kowa murna yake. Haka ne yasa ajebo sauti na sake, shagali muke ta yi murnar mu yi muke, ga jikin ki kamshi yake, kallon ki kowa yake. To ki fito mu gani taka amarya. Lokaci yaya amarya sai ki zauna a gidan mijinki an ɗauro aure. Komai da lokaci ki taka amarya na ce, auren ki aka yi kin kare girma na ce. Kada dai na san take yin manta mai zanaci, tun daga farko manya sun zauna aka sanya rana, sannan a sannan watanni suka wuce har wanga rana. Sai ki gani mun yi shaida an ɗaura aure na ce, ya je bana faɗa a wajen gari ba yake, ke ce sarauniya maryar ga kin tsallake. Kin samu tarbiya maganar ki kowa yake, duka abin da yake so in ya fita karki ya sanya. Ki mai girki kina da tsafta ki mai biyayya, ba shi a baki babu laifi hannunsa sosai masa. Zan baki shawara amarya ki ankara, wasu ba su san ki zauna ni da na kira, saki bar zigar ƙawayen ki sanya ɗan mara. Aure zaman ibada ne na ga kin sani, a gidan ku an faɗa maki ni ma ina tuni, maganar da umman ki taimaki kin gane tuni. In kin yi haƙuri ribar sai zaki ci, zaki zamuwa ga 'ya'yan kyama na karkici. Laba shi angonki to sai gare na shaida, karatun cikin ɗaki wannan sai da hada. Kin ji amarya ni na faɗa miki soyayya ce ta jawo, da haƙurin haƙuri sake shi ta saki